kwari ana ta yi, akai ruwan mu kai iri. Muna kwari ana ta yi, akai ruwan mu kai iri, abun wani ba na gaba. Mudassir Brothers salo wasu ba su kai ka ba, mai jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Mai kudi da kudinsa sai ya zo masa a ko'ina, ana ta yi muna ta ji, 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 akai ruwan mu kai iri, abun wani ba naka ba, abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa manne, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba, mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Biki ya yi biki, magarci ya baci da magure, bikin dan hajiya sai a ce ma yanyan masu daure. Kai a taso haka sai a zagaya a sha'anin kuɗi, idan tafiyar ta zo a kyala mace kan zo. Ina ma da yar kafa ki ɗau tafiyar zomo, idan magana ta zo a yi ta kawai an zo. Mai gulma da mai rada ku zo mi musu kozo. Idan har kun je kwari, idan har kun je kwari, idan kun je Kano, idan kun je Kano, ku ce wa mu dan allo da dan kasuwa kawai ya zo ya yi mai tsuguno. Allah ya yi mai kuɗi, ana ta yi muna ta yi, ana ta yi muna ta ji, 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 akai ruwan mu kai iri, abun wani ba naka ba, abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa manne, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba, mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Mai jari da abinsa ga yaro da alawa sai a kyale shi ya huta. Wa za ya yi maka dai ka shuka da gumin ka sai ka maida shi abunka. Ga za a yi a kita ka tunda kai ne karamin su kaga kai ne babban su. Mudan sirrin da mun kace wasu kakansu, in ɗan kasuwa kace ka zo ka ga oganku. Nasibi na yi ne ka tsara tsarin ne tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen ku. Muna nan muna gani akai ba kuna guni ta kofar da gidan ku, mun cuje bazar ku. A ƙarshe za ku shiru, ana ta yi muna ta ji, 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 akai ruwan mu kai iri, abun wani ba naka ba, abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa wanne, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba, mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Inna ya shirin adad da zanyi na alfarma, sai na ya karo da yar budurwa mai dama. In an ka tara tarika tarin girma, ina shigo cikinsu sai a gaba dama. Naziru kawai sarki sarakunan da ya zama lantarki, su mata suna adan da zai zama ba sauki. Alhamdulillahi rabbi kai kai mun sarki na waƙar san karo sunu suka bai ɗauki ko ban su amince ba. Yan kasuwar gwani da wanda marakuwa dan kun ga mudan sirrin da ya zama gogarma, ya tsara zuciyarsa ya zama shafama. Idan ka ce mu da ta za birnin alfarma, mudassir an fura ga sanda aka yi nema, da mu ma da mai kudin da babu ya kama. Da mu da kina lafiya a tambar alfarma, za mu wuce ne kwari mu nemo mai dama. A tauna ba a tambata fita kun mai tafuka ai tafin alfarma. Gargajera sai cim da cim idan kwarya tabbi kwarya sai a gabar kurma. Gajeren nan cim da cim ta ga cim da cim, gajera cim da cim, gajeren nan cim da cim, gajeren nan cim da cim, gajeren nan cim da cim, gajera cim da cim. Allah ba ni kuɗi in je kwari in sai mu da ta in kawo ba wani budurwa ta cim da cim, gajeren nan cim da cim. Idan ta
fito sai ganta ta yi kalar indiya to shi fa ado inda mu da ta sai yayi cib da cib gajera cib da cib ina santa tana ta san a tamfar nan mu da ta gajera aini da ke haɗin ya zama cib da cib gajeren nan cib da cib ya Allah ina roƙonka tunda akwai mu da taska bani in dan sai wa yar gajera ta cib da cib gajera cib da cib garin Kano tsoho yana ta hankoro da yadda ne yan mai da dukiya kyauro ka zo Kano sai ka ga maganin sauro a nan Kano muka noma masara gero da Hausa ne aka san mutum da ta ɗauro abun ado muka bar wa mu da tasoro a kwalliya sai mu bar su tun da sun hauro mai hassada kuma mu ba shi maganin sakaro a nan Kano wani ko jininsa ya hauro mujiya sai mu bar ta tun da ta makaro dama Allah ta faɗa cikin batu mafaɗa mu je mu sauraro dan an wuce sai mu ce da su a ɗan taro ina wuni tsoho da rana za a yi bai ko ku dan tsaya sai mu duba mu da in tazo da rana ne ko da safiya ɗin Allah ya samu dace amin.